Baki san waye ni ba ko? Zan sheke ka kuma na binne ka. Kina fusace da ni har haka ne? Mana hama banza kawai. Haka ne? To ki saki alburushe ni. Lallai baka san ni wace ce ba. Da ƙasa alburushi zai huda kai sama. To ba zai ki alburushe ni daga ƙasa zuwa saman ba. Kajiyar kaniya ba magiya. Kai tsina ne, zan ba harbe ka da gaske, kada ka hassala ni. Me sunan babaki? Me umma ta yi maka? Me ruwanta maganar? Na yanke ma harshe sakarai. To ki harbe ni mana dan kaniyar ki bushiya yar bola. Duk kaushin magana da zan gaya miki ba za ki iya harbi na ba. Ba don wani abu sai don kin kware min. Babanki da babaki za ki iya rabuwa da kowa ki biyo ni. Ni na san wannan. 'Yan mata haka kuke yayin da kuka fara soyayya. Banda ni, akan me zan fada soyayyar ka? Karalla kin kware min mana. Kin fada tarko na. Ta ya ka sani? Wai Shankar, girma kwakwalwa ce fa. Leka India. An sabar bada maka albarka.